Biasa angkat si Allah. Sugi agesan alilah di mana kami buka. Kena angkat ya dan kena cewa Allah. Sini ada bota. Kena bapa bota bukan mami. Bapa kau buka dan kasua bawa di rumah kita. Bapa kau bawa di rumah sesi dia. Biasa angkat ya kak. Tulu kacau karena. Sallallahu alaihi wasallam.
Shiyasa kan haka gare ya waye waye bai ruwa. An kwana biyu waye bai ruwa. An kwana uku ba waye bai sauko ba. Har aka kai lokacin da manzo Allah da kanshi ya wasu. Manzo Allah da kanshi ya yi suro yana da Allah ya yi mushi da shi. Kurashawa suka fara a ai mutumin ya sai mana ya ba mu da wani gare ya waye. Yeah.
sune ba balga kuwa suna bacci bacci sosai amma kuwa Allah yana biya su haske na shiga su rana amfani da jiki ke bukata yana kai su a wurin nan har zuwa lokacin da Allah ya yarda ya tare to kamar yadda muka saba kowane aya kowane sura an za mu soma ta mu nuna ayoyinta mu nuna kuma kalmominta mu nuna gurbata saboda ka san an karanta da lada da lada na farko sura sura ta sura bakiya tana da ayoyi 110 cikin riwaya da akwai riwayoyi wanda ya ce ne kai haka ba akwai wanda kuma ya ce haka amma Qur'ani da ke hannun mu ko da lokaci sai mu rubuta bila ya hukunci akai sai mu gwada wannan hadisi mawqu'u an ga ce mawqu'u kuma marufi
kuma an tabbatar cewa Abu Sa'id al-Khudri sahabi mai girma ya Allah ta sai dewa shine wanda yake aka samu aka zance a wurin shi to amma sai Abu Sa'id al-Khudri bai rafa wa nan sai zuwa hadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa kan haka in hadisi ya zo haka ana shafa mai yani yani mai dafa bi ma'ana yana da rauni domin annabi sallallahu alaihi wasallam abinda shi ya fara amma abin da duk sahabi ya fadi ba a ce ba a yi ba a koyi amma kuma bai da irin daraja da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko ya ce ko ya fada ya batun shi wannan ba a hada shi shi yasa kuka ce wa kuma ana ba shi ana shafa mai shi mai nazar shi yasa kan haka malum masu ka ce wannan sura in kana karanta kana da falala tana haskaka maka rayuwarka amma ba shi ne da ranar juma'a domin akwai hadisai da suka zo ma ba su ambata batun juma'a ba shi yasa malum hadisi suna ce ambatun juma'a na ijani ibara nishadi bi ma'ana mutum ne wanda yake wani ne cikin mutane kwarai ya gara wannan saboda fifikon ranar juma'a amma kuwa ba shi tabbata cikin duk da ma an ce ba ku mutum ya ne Abu Sa'id al-Khudri ya sai a kan shi shi daga wurin shi ba tabbatar cewa ya ce ranar juma'a ya yi sake da ce wanda ya karanta wannan sura yana da irin wannan haske shi yasa mutum yana da ya karanta su da kyau ko da rana a cikin rayuwar shi saboda ya samu wannan falala an kuma ka ta karanta wa ranar juma'a ka kara saboda sahabi bai yi wa yin manzon Allah kariya ko ya kawo abu shi yasa akwai wani audio da Dr. Mohammad Sani rinda da mu yayi da yake ba da hadisi ne yayi hadisi da yake tsura a ciki kuma malamin ne wanda yake yana da zurfin bincike yayi bincike da bai da wannan kamar shi ma irin zama haka ne ya ce wai irin wurin tafsiri ba batun hadisai amma saboda wannan masala ana sarar kiran su ana tambaya yayi bayanin da wurin yace 10-11 ya kawo hadisan ya fafasa su da dama su abinda suka yi karatun shi kenan shi yasa in mutum yana son kayan bayani yana iya yanzu wannan audio ya ji saboda ya zama malami kan karanta suna da kyara a ranar juma'a shi yasa kana iya karanta wa ma amma kada ce annabi ya sa inama Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu shi ne wanda yake ya yi wannan Allah na kai. Shi yasa suratul Tahab Allah ya soma ta da yawan shi. Kuma suroyi kenan guda biyar wanda ne na uku da yake sun soma da alhamdulillah. Don muna da suratul Fatiha Allah ya soma ta alhamdulillah rabbil alamin. Sa'annan muna da suratul An'am Allah ya soma ta da alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala al-dhulumati wan sa'annan kuma muna da sautin tayammum da muke kai a yau sa'annan kuma ga gangaren can kasa ga suratul Saba Allah na cewa alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu al-hamdu fil akhir in ka kare ta sura da bibi mata suratul Fatir ita ma Allah ya ce alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ya sa ko surori guda biyar haka sai wasu Allah wa bi ya suma su a ku daya kamar yadda ya soma da wayar surori guda biyar da kilalisa da gode masa da ya kamata kuma mu ta gode mai shi yasa malum ana cewa Allah ya ce alhamdulillah ne yana horo mu yabe shi mu gode mai mu yi mai kilali me yasa sai ya muna bayani abin da yasa shi ne cewa shi alladhi anzala ala abdihi ta shi ubangiji da za a yaba ai mai kilali shine wanda ya saukar da littafi a kan bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to malum ana cewa ba suna da ke da daraja wurin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar a cikin mai bawa Allah shi yasa Allah ya yi wurare masu masai wurare daukaka bai kira da annabi bai kira da kuma mamu shi kira da bawa kamar nan da yake alhamdulillah da
Allah ya yi ba da bishara da wannan littafi ga wanda ya yi
suna aikata abin da Allah ke so suna rayuwa daidai yadda Allah Ubangiji ya aje su suna bin gurauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai alqur'ani sai yazo yana yani ba su tsara Allah ya tare da ku rahma Allah yana kan ku alqur'ani Allah ya sa ki da baraka zuwa gare ku alqur'ani haske da cikin rayuwa alqur'ani haske da cikin kabari alqur'ani haske da tafsirai lokacin da mutane ke da duhu suna fara wa cikin kaidana ku haske da kawu yana da sai wa'annan shi ne bishara da alqur'ani ya zo da shi yana bayarwa sai sa wannan alqur'ani ya zo ne da gaskiya ya zo mai kanke ba na kwasa a ciki sai sa Allah tabaraka ta'ala sai ya ce mana wa laqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli madad la'allahum yatadhakkaruna qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwaj qur'ani ne da arabci wanda yake ba bai tafiya da kwasa ba na kwasa a ciki Allah yana yin haka saboda mutane su zama shi yasa larabawa qurayshawa wanda yake da alqur'ani ya sauka a kansu su da kansu alqur'ani ya gagare su kuma yana ba su mamaye irin lafuza da kuma irin yayin fasaha da wannan alqur'ani yake tafiya da shi yasa nan Allah na cewa wanda yake suna yake daidaita anna lahum ajran hasana bi Allah wa yusuna da ajran lada suna da lada hasana kyakkyawan lada kyakkyawan lada kyakkyawan lada shine wala babu shakka maruma duk an yi shako mu shi ne gida aljanna saboda ba abin da za a ba mu ya ku kai aljanna kuma balle sai sa an kona ku kyakkyawa sai ya zama gida aljanna shi ne kyakkyawan lada da Allah Ubangiji ya shirya zai ba waɗanda yake sun yi wa alƙur'ani biyayya sun yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya sa'annan kuma sun rayu da alƙur'ani sun karɓe shi da gaskiya ba su karya ta ba kuma suka yi abin da suke da suka yi abin da alƙur'ani ke kira zuwa gare shi a gwargwadon iyawarsu ba su ajiye shi baya ba kuma ba su yi su yi duk abin da Allah ke so dari bisa dari saboda mutum yana da ragowa cikin al'amuran shi zuwa baki ɗaya amma kuma ba sai sakaci ba kamar yadda mu muke da sakaci a rayuwarmu kaga mutum ga alkhairi ga salloli ga ibadu ga zama na tafsiri duka yana da gane kuma bai da wani hujja bai da wani dalili duka shaitan ya lura ya hau a kan hankulansu ya batar da su ya ja su zuwa ga son ransu da kuma abin da shi yake so Allah ya kiyaye sai Allah ya ce makithina fihi abada saboda Allah ya aiko mazalin shi ya bi shara'a
shesa an ba su bin shari'a ne sallallahu alaihi wasallam suna walawan shari'a daban ne da yake wasu suka haje musu to inda haka kuma ya tabbata kuma muna gani sha rayuwar mu a wayan bane ke kaga mutum yana bin wani ba shari'a ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shari'a so zuciyar wani she shi ma ya kawo akai ana so zuciya to wannan kuma an je ibada ka ko wani wa ka haka to ga sani cewa sharaci na karman aiki na bawa ke yi guda ya riga ya karya kuma in ya karya ko wanda ya karya da shi yani ba za ka samu sakamako a wurin Allah ba shi yasa ajran hasana da Allah zai bayar kai ka riga ka hana kanka saboda ka take doka na farko sannan na biyu ya zama mutum kana gina waɗannan aikokin nan ala asasin imani da aqida ka imani da Allah kana kan aqida da alqur'ani ya zo da shi ne wannan Allah yana cewa cikin alqur'ani man amila salihan min dhakarin aw untha sai wa huwa mu'min wanda ai ya yi aikin ke na namiji ko ta mace sai ya yi shi kuma kan imani imana kan sabi da Allah Ubangiji ya nuna ya yarda da Allah ne yake yi da Allah tabaraka wa ta'ala fala nuhyi annahu hayatan tayyiba wa la najzi annahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun kada kace za ka samu rayuwa mai kyau duniya saboda kana ibada kan yani hanya da Allah tabaraka wa ta'ala yarda da Allah san sa wanda yake ba son zuciya a ciki sai Allah ya baka rayuwa mai kyau na duniya sa'annan kuma daga lahira ya baka gida a dan sai sa lokacin da za ka yi ibada ba saboda Allah ba to lokacin kuma ka karya sharaci na biyu shi ne karwa aiboki da ake yi ma Allah sa'annan na farko na karshe ya zama al-ikhlas ikhlas na ciki ga Allah na tafara wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin Allah ya ce ya Allah ya yi ba a ana bauta ma Allah da ikhlas a cikin bauta kul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din hada alqur'ani yake ma ta sallallahu alaihi wa sallam yake ma ta inni a'budu Allah mukhlishan lahu din umirtu li an akuna awwal muslimin yasa wanda aba ma guda ko in an rasa su cikin bauta ta ko an rasa daya su to ka sani cewa aikin ka ya zama aikin ka ya zama wahala wanda yake ba babu lada a kai shi yasa bayan shi sai Allah ya ce mana makibina fihi abada ai wannan gida da wannan lada da za a ba su na gida aljanna shi yasa ya zama fihi in ba ka manta aljanna ne gaba ɗaya sai ya zama makibina fiha amma Allah ya ce makibina fihi don ya ce an da lahum ajran shi yasa domin yana koma ga ajran ne ajran nan kuma shi ne gida aljanna shi yasa ai wannan lada da za a ba su na gida aljanna nan za su zauna a cikin su dawwama har abada makibina fihi abada limana za su rayuwa a ciki za su zauna a ciki har abada babu gida a ciki kuma babu mutuwa a ciki kuma babu suha kuma babu nan gari kuma babu wai an gari da abin da ake shi ko ake jin daɗi ko ko ake rayuwa da shi a kowane lokaci sai zo maka kamar sabon shi yasa wannan gida shi ne kowa ya kamata ya fama to Allah Ubangiji ya mana kyautai shi domin ai kungin mu balle mu wanda zamani kiwuyen ku da rashin yani yin abin da ya kamata sai mu ga cewa mu da gida muna da nisa da juna amma farala Allah da rahma shi ne zai ja mu zuwa wannan gida to Allah Ubangiji ya mamu ya mana shi in kana da wasu al-Qur'ani kuma ka ga cewa akwai ayoyi da dama suna fassara ma da Allah ya ce wa amman ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardh da Allah ke ce mun mutu wa mun ci gida aljanna me ne mutum bai fahimta ya da wa mun yi sai Allah tiri wannan aya shi ya ba mu misali da yake hankalin mu zai ta kaga sama da kasa da mu ne tunda Allah ya yi duniya kowa na zo ya tafiya ba su to yanda kuke da wa mun ana tafiya ana bari to haka za ka da goma cikin lariya kamar yadda sama da kasa suke da goma amma ba Allah na nufin yadda za ka
Yeah.